tozar shi a rayuwa, amma duk da haka baka yanke kauna ba, ka gama kungiya na jama'a. A wannan lokacin mutane da yawa suna tsoron Yadav, saboda kashe shi da kai mutane suka fara kallon ka a matsayin mai taimakon su. Goyon bayan al'umma da kake da shi yasa 'yan sanda suna tsoron ka. Daga nan ka dawo wanda ba, daga baya kuma ka fara soyayya da wata yarinya da kyau. Ina sa haka, wannan shine kundinka. Firoz, shin ka ɗauka cewa mutanen Indiya ba su iya ajiye kundi ba ne? Sunanka na gaskiya Faruk ne. Ko wani lokaci da ka kasance kai karamin barawo ne a Linda Bazar da ke Karachi, saboda tsabar san kuɗi kuma ka sai da kanwarka. Daga baya ta gagare ka shine ka kashe ta aka kai ka kurkuku. Bayan an sako ka shine ka canza sunanka ka kuma shiga dabar Junaid. Ka samu ci gaban ka ne daga kashe mutane. Kana matukar yunwar mulki da iko, sarari da yasa wata rana ka kashe Junaid ka zama uban daba. Har zuwa yau duk wani wanda ya mara maka baya daga ƙarshe sai ka ci amanarsa, kuma ka kasance kana masifar tsoron mutuwa. Shi yasa kake da mutane